nuna kan a tayar kayi nufin ka shigo a sawunsu ka jona take sai jibrilu ya buɗe aikin ya tona ya ce idan kana nan ba liman a ji kowa mamu ne bayan an kare sai ga su suna gaishe ka kowa na yin ta'arifin kayinsa gabanka kuma suna murna sun ganka sun ji ɗumin hannunka ba wanda bai maka tafa ba dama sharaɗin farko ne annabi Muhammadu nuril haƙi da kai ake rabar da buwaya kuma in an samu sunanka ke ƙawata inaya babu mai manaja a cikin haka ko ya canja ruwaya ya matani isnadinka Allah almugni ne kai ka rayu da Allah kuma da jiki ka rayu da Allah ka kai matsayin da yake gaya maka me zai kulla ku yi hira ya yara ma irin yaransa na Allah har ya gaya maka sirrinsa na can asali kauna ne kai kaɗai ne Allah ke haɗe girmanka da nasa kai yake ɗaukar hannunka ya koma masa hannunsa kai yake bawa sai ka miƙawa bayansa sallallahu alaihi wasallam kai yake bawa sannan ka miƙawa bayansa sallallahu alaihi wasallama to Allah ya ƙara kusanci ai ɗaya ta isa ko ƙasida ɗaya ta isa